saukar Qur'ani mata da 'yan maza mun yi murna da zuwan wannan rana. Khadija mun yi saukar Qur'ani mata da 'yan maza mun yi murna da zuwan wannan rana. Khadija mun yi saukar Qur'ani mata da 'yan maza mun yi murna da zuwan wannan rana. Ya Allah Ubangiji zan safari shine ya halittuka tari ne ni'ima gare mu sannan ya gari godiya gurin ilahu gwanin tsari shi ya nufa yau muke shagalin sauka a cikin wannan rana. Khadija mun yi saukar Qur'ani mata da 'yan maza mun yi murna da zuwan wannan rana. Zan tsallake ba zan samai maka annabi shugaban mu kaji gwanin haraka in karke ƙaunarsa ai sai san barka alfarmar sai yau muke ci ba shakka ko musulun haɗa da kafin rai dan shi muka zo wannan rana. Su suka fafata na jijjiki da rayukansu suka yi kyauta su suka tabbatar da kalma mai tsafta a sahabu ne nufi ga jarumai sun yi rana. Khadija mun yi saukar Qur'ani mata da 'yan maza mun yi murna da zuwan wannan rana. Ku jini ni ban manta ku taku kun yi duma gare mu san ba na shakku shehunan mu rabbana yayi jin kanku masowa dole ne ya so ƴaƴayenta dan kauna. Yau ranar farin ciki ta doso mu har da iyayenmu har kannan mu kai hada har danginmu mun yo gangami muna ta nishadinmu domin mun yi saukar Qur'ani a cikin wannan rana. Khadija mun yi saukar Qur'ani mata da 'yan maza mun yi murna da zuwan wannan rana. Babban littafi na ta ana kiransa shine mai tsarki in ka rike sa wallaka cinye maki ya Allah nufe mu mai rikon kirki mu rike Qur'ani ko dan ceton babbar rana. Saukar Qur'ani 'yan mata da 'yan maza na yau nuni mun ci adam mu kai abin sai imani ya Allah ka ba mu haddar Qur'ani dan janibi ma'aiki annabi ko in ce masoyina. Khadija mun yi saukar Qur'ani mata da 'yan maza mun yi murna da zuwan wannan rana. Shawarwari a yau ni zan ba mu Allah ya nufe mu mun yau saukar mu ya dace gare mu mun yau kyan kamu ita kulawa kar mu bisaran mu domin ya dace mu rike wannan a kowace rana.
babbanmu, ko a ina wallahi shine gatanmu, shine ginshikinmu, shine bangonmu. Sayyid Adam dan Sanusi gwani namu, dan umma dan abbanmu, haihuwa ta yau rana. Khadija mun yi saukar Qur'ani, saukar Qur'ani, mata da 'yan maza mun yi murna da zuwan wannan rana. Mai a yanzu su ne zan sanya, malaman mu kun rike mu fa ba wasa, koyarwar ku daki san ba sanya, malaman ma arga ku fa an amsa, wacce kuke ta yi mana ba sanya a kowace rana. Khadija mun yi saukar Qur'ani, saukar Qur'ani, mata da 'yan maza mun yi murna da zuwan wannan rana. Malam Saifullahi kai ne zan sanya, sai malam Sisa kai ma na sanya, malam Abdu Samad kai ma na sa, malam Mazile Hakima na sanya, sai malam Shamsi ake ma kin nuna kauna. Khadija mun yi saukar Qur'ani, saukar Qur'ani, mata da 'yan maza mun yi murna da zuwan wannan rana. Maryam ke zan gaisarwa, sai Sayyida Ziyada ni ban mantawa, sai Sayyida Salama tawa, sai Sayyida Bilkisu Allah ya dafawa, Sayyida Khadija ke ma na sanya cikin dan wakina. Sai Sayyida Fatima, sai Sayyida Nana, sai Sayyida Ruqayya gunki na dan zauna, sai Sayyida Zainab Rabbi ya bar kauna, kun koye da mu dukan ku muna murna, ya Allah ya biyan ku ya sa aljanna ta zama dakin kwana. Khadija mun yi saukar Qur'ani, saukar Qur'ani, mata da 'yan maza mun yi murna da zuwan wannan rana. Sauka yanzu su ne zan sanya, yau baituka gare ku zanya a yau ku jiya, Maryam Sunusi a yau kin hau hanya, Zainab Sunusi ki ji da kar da ki ban kunya, Zainab ya kun yau sa'a da zuwan wannan rana. Abdullahi yau da yakin dara, Zainabu Salisu kin zarce tsara, Zara'u Salisu dole ki dan dara, Hannan Salisu ke makin dara, Maryam Salisu ya kunyo murna da zuwan wannan rana. Khadija mun yi saukar Qur'ani, saukar Qur'ani, mata da 'yan maza mun yi murna da zuwan wannan rana. Aisha Adam yau kin yo barka, Halima Adam a yau sai san barka, Ummu Salama Adam ne miki san barka, Fatima Ismail madubala kin fa haka, duk 'yan uwanku mun ga suna murna da zuwan wannan rana. Fuska na hango Khadija ya da san barka,
Habiba Usman a danke akwai sarga, Hamsa Shafi'u yar karama sai san barka, Fadila Ibrahim tayo sauka cikin wannan rana. Khadija mun yi saukar Qur'ani mata da 'yan maza mun yi murna da zuwan wannan rana.